Jikan datti ne da rabana, inda rabana ci ba wani komai, hintina da ta zama jarmai. Allah Ubangiji mai yau mai gobe har jibi taka, a nemar ka ne muka huta bai tukan mu sako su kayaka. Kale ka saka mini ƙaunar an ci marja da mata shakka. Shaida bani da kowa sai kai kaɗai dai mai maka, annabi na rike ba shakka dan na san shi zai mini komai. Kusa da ku buɗe kunne dai a shagalin mu ma ya kusa dai, masoya ku janyo gayya dai, sami rawar mimi shagali daidai. Allah ya kai mu wannan rana, makiya gurin antina zaku san tana da masoya. Gari ana san antina, da an gano ta za a kira suna Murja Ibrahim kunya, Allah ya kara nisan kwana. A shagalin mu ya kusa mu ma, bikin anti mai alfarma maki gani ya ja can baya. Ku kauce ku bari guri cikin dattitin da dai na zo, bikin gidan mu za mu yi rawar mu juya miyo ta da kwazo. A sanadin bikin nan namu kwarai sai an kira ni da gwarzo. Antina akwai kyawun haiba kamar ita ban gano ba, nasara ba ta ki ta samu ba, taimako har yau ba ta daina ba, idan marayu ma ba ta kyale ba, da ka zo gurin ta ka shatar ba, ba ta raina kowa. Antina Murja Ibrahim kunya kanwana, Khadija Hallara ya mana keki girma da nisan kana, a ce da ni watan wata rana ni zo har mu zo magana. Khadija haidiya kirki ce, na santa ta iya zance, tana da tarbiya a wadace, sannan mai kyawun fuska ce, kyawar uwa kin yi dace. Khadijan anti Murja ba wai ba, da za ku zama duka makafi wanda ba san ganin antina. Ikon rabu ne ya nufa yau antina hayo za ta yi aure, amarya da ganci turare can cikin gida za ta tare. Ku tashe kunnuwa 'yan gulma, antina zaman za ta jure. Kuna cewa wai wata daya, wasu su ce da ni wata biyu, wasu su ce da ni wata uku, wasu ma sati ɗaya suka ce min. To ƙaryar ku ta sha ƙarya, ku saurari dukkan zance na. Kawai ku ce da ni zan jure, ko zagi ne zan jure, ku dakata ku dan zance na. Inda ya kan antina ne wallahi ba ni kyala kowa ba. Allah kai mu ranar auren dai antina ina gaishe ki. Jikan datti ne, jikan datti ne.